taba ganin arme kamar to mace da bugu da swagi. to kai taro ni in ba ma wanga abu irin naku yanzu taro da Allah bai kai ni gidan nan ba wannan shaka da ta maka ina gada sai ita za kware tana iya kashi no wallahi ba da na zan jan namiji ba ka ga shan yi duk abin da ta kame taro ka daga ƙasa to ai gani ne taro kai ka matsuwa fa dibe da ta riƙe wuyan ka taro ka sheda sama in ba dan da Allah ya kawo ni ba taro ai da ba ai mai kyau ba kuma wai ka ji ba ka gani fa alman ga na soyayya na irin abin da ta kai sai ita to kaga ai shi ne dama ake cewa soyayya alme da ake yin shi soyayya na shiga ta koha ake cewa kiyayya na shiga ta koha soyayya na hita ta taga ka gani to abin da zan baka shawara ɗaya zan baka mahita ɗaya ce ni wanga abu naku ban ga mahitar shi ba kan do aure ta iya zama aure wallahi tallahi da bugun da mari da shaƙa ta iya zama arme to di ba